Assalamu alaikum, barka da kasancewa tare da ni Aliyu Sa'idu Jauro a Simas Academy. Sanin kanka ne cewa fasaha a kullum ƙara bunƙasa take. Fasaha ta zo mana da duniyar intanet wanda a ciki yanzu mutane suke rayuwa kuma suke gina arzikinsu. Ba sai na tsaya dogon hira ba, zamanin yau ya koma intanet. Idan kana son gina kariya ɗinka ko kasuwancinka, dole kana buƙatar faɗawa harkar intanet saboda samun damammaki da kuma haɗuwa da manyan mutane daga ko'ina a duniya. Ta wannan hanya za ka samu damammaki da kake nema har da wanda baka taɓa tsammani ba. Bill Gates ya ce, nan gaba idan kasuwancinka baya kan intanet to lallai kasuwancinka zai fice daga kasuwa. Wanda ga shi yau muna gani inda ake amfani da intanet wajen yin siyasa, kasuwanci, gina kariya da abubuwa da yawa da ba za su irgu ba. Da akwai waɗanda suke amfani da intanet wajen samun kuɗaɗen shiga. Akwai waɗanda suke amfani da intanet wanda a yanzu haka ba su da wani aiki idan ba a harkar intanet ɗin ba kuma a haka suka gina arzikinsu. Waɗannan abubuwa duk suna gudana ne a kan shafuka na intanet. To idan haka ne me yasa kai da kake da shirin zama wani abu ko kana da wani ilimi ko kaya da za ka sayar ba za ka zo intanet ba? Kar ka manta damarka tana farawa ne a lokacin da ta zo maka, saboda haka kar ka yi wasa da ita. Ɗaya daga cikin hanyoyin da za ka zama mai tasiri a duniyarmu ta intanet shi ne ka mallaki shafinka a intanet wato website. Wannan shi ne yake nufi da wannan shi ne gidana. Ba ina nufin Facebook page ko X handle ba ko kuma dai Instagram da sauransu ba. Ina nufin website wanda kake da ikon faɗin duk abin da kake so ko kuma ka ƙaddamar da duk wani abin da kake so. Ka tallata abin da kake so ko isar da saƙo ga waɗanda kake so ba tare da ka samu matsala ba ko ka shiga haƙƙin wani ba. Matuƙar baka shiga wata doka ko ka taka wata doka ba za ka yi abinka lafiya lau. A wannan darasi ina gabatar maka da darasin yadda za ka iya mallakar website ba tare da ka biya ko sisi ba. Kuma za ka iya amfani da wannan website ɗin wajen yaɗa manufarka, tallata hajarka ko kayan da kake sayarwa ko kamfani, hatta influencers ko waɗanda suke digital marketing za su iya mallakar tasu kamar SEO executives, affiliate marketers, freelancers da content creators. Asali da akwai waɗanda suke amfani da blog wajen yin kasuwanci wato bloggers, ana kiransu da bloggers. Shi kuma wannan kasuwanci ne na daban, just like freelancing, web design ko affiliate marketing. Inda za ka zuba labarai ko wani content da mutane suke buƙata sannan ka yi masa monetization, duk wanda zai shigo kana da income, wanda a haka sai ka ga mutum yana samun abin da baya tsammani. Wasu ta wannan hanyar suka gina muhallansu, wasu har suka ɗauki ma'aikata. Ga su nan muna ganin misali shafukan yaɗa labarai, arbitrage ko na downloading da sauransu. Kana buƙatar aƙalla 50,000 kafin ka mallaki website ɗinka, inda dole za ka sayi domin mafi ƙaranci a kan Naira 7,000 zuwa 50,000 har sama da hakan. Shi kuma hosting kana buƙatar daga 20,000 har zuwa sama da miliyan, ya danganta da irin abin da kake so. Shi wannan kamar gida ne, kamar za ka sayi gida ne, iya filinka iya yadda kake so haka za ka ci gaba da biya, sai dai shi kowane shekara za ka ringa renewal. Ganin yadda abubuwan suka yi tsada ya sa muka kawo wannan course ɗin da zai nuna maka yadda za ka buɗe website ɗinka ba tare da ka kashe ko naira ba, kuma ba ka buƙatar ka ringa kashe kuɗi kana renewal kowace shekara. Kyauta ce har abada.